ba a kai ni ƙaunar ummi ko a fi ni santa, ko gaban iyaye na ne ba na ɓoye ƙaunar ummi. Gaban iyaye na ne ba na ɓoye sanki, ko da yaushe santin ummi zuciya da baki, har garin musassan ni ne saurayi a gunki. Dukkanin su sun shaida na imauta kanki, yadda nan rike ki ƙara mai ki tamka, tsikari a kanki na ji sana ɗauka, wanda ya taɓa ki aiko sai ga hauka. Ummi ko gaban yayina furta san ki bancin kunya, tun da ko cikin ƙannina ke ki fara ce min yaya ke ki bani kyautar kyalle don da share kurar hanya. Lokaci guda kin gano abinda na fi san sha a kanya, duk abinda san so ummi ta fi san shi, duk abinda ban so ummi ba ta san shi. Ummi ke nake so don ki ne adashi, yan kuɗi nake yin tare don a bani auren ummi. Je kiwo na bi ki dan na same ki, na ke ta gungurmin daji kafin na samu unganki. Babban kwazon zaman rami duk na shige shi domin ki, kuma ko da zaki kore ni to ba na fasa bin naki. Wasa ya kai ni san ummi balle ya fi ni ƙaunar ki, sai uwa da baba su ne za su fi ni sanki ummi. Banda su biyun ba kin san ba kamar nugunki ummi, ko da ban faɗi ba kin san na wahalta kanki ummi. Wata rana insha Allah za na zama angon